Shin ko kun san cewa a cikin damisa ba wacce ta kai wannan dabbar farauta wacce ake kira da cheetah? Sunanta ma daga ji ka san cheetah ma'ana mai cutarwa, ga iya farauta, ga iya salo. Muddin ta sa idanta akan abin hari to zai yi wuya ya tsere mata. Ka duba duk gudun barewa da ake faɗa, amma wannan cheetah sai ta kama barewar da ta zaɓa ta kama. Ka duba gudun da take yi, ƙafafunanta na gaba suna haɗewa da na baya. Gashi nan, ka duba fa duk gudun barewa da ake faɗa, amma ina wannan cheetah sai da ta wuta. Halittun dabbobin daji waɗanda ba su da fiƙa sukan shan wahala saboda masu fiƙa suna iya kama su kuma su cutar da su a kowane hali, sakamakon ba su da wannan fiƙa da kuma sauran ƙarfin da sauran halittun dabbobin dajin da suke da shi, musamman wannan cheetah. Ka duba ƙarshe bishiya ce ta karo da ita. Gashi nan wannan yanayin yanda wannan cheetah take yin farautar ta ne zuwa ga sauran halittun da ba su da ƙarfi, ko kuma in ce ba su da fiƙa, sukan shan wahala wajen ƙwatar rayuwarsu, idan kuma ta zo da tsautsayi su cinye su. Amma kuma wannan naman idan suka ci ko suka kama barewa ba sa cin nama yanda zai ishe su, amma albazaranci ne ko fin ƙarfi, to wannan dai su suka baro kansu sani. Ka duba wani gudu da take yi a nan gurin fa, nan irin ragon dawan nan ne, amma sai ta cin masa. Hakan ya gaza, ba zai iya tsira ba. Duk wani kubucewa da salon kaucewa ba wanda ba ta iya ba, da salon shan kai domin ta kama abin harinta. Ka duba yadda take shan kansa ba, ta san cewa ya riga ya kamu. Wannan cheetah damisa ce wadda a sahun damisoshi tana ɗaya daga cikin damisoshin da namomin daji suke jin tsoro. Shin wai ko kun san cewa zaki kawai ya amsa sunansa na sarki ne, amma akwai shauran dabbobin dajin da sun fi zaki masifa, sun kuma fi shi iya farauta, sai dai kawai shi zaki ne sarauta ce kawai ta riga ta same shi ta cikin daji. Amma wannan damisa da kuke gani, damisa ce mafi haɗari a cikin damisoshi waɗanda suke rayuwa a cikin daji. Amma hakan sauran halittun dabbobi su kuma firgici ne da razana da tashin hankali da zarar daga sun ga irin wannan damisar a kusa da su, sai gudu da neman tsira. Wannan damisa tana da ƙarfi na ƙarfin kecere ne, wanda ita kanta bata san iya yanayin ƙarfinta ba. Zilliya da zafi da wayo da duk wani abu na halitta wanda yake yunƙuri ya ga ya kauce mata, to kafin ya taku biyu ita ta riga ta yi taku 1.5 a kusa da shi. Kaga ko dole ta cin mai. Duk kauce-kaucen barewar nan sai ta shiga hannu. Ka duba wani shan kai da take yi wa barewar nan, amma barewar gudun da take yi ƙarshe taɗe kanta da kanta take yi, saboda gudun da suke yi ya huce gudun misali. Amma ita da yake shan kai, ka duba wani shan kai ba, ƙafafunan na gaban sai sun haɗe da na baya saboda tsabar gudu. Ita ma barewar shigen irin gudun ta kenan, amma da yake halittar tasu da bambanci ba za ta taɓa tsere mata ba. Gashi nan sai wurginawa take, amma ta riga ta cin mata. Ko da sun tare naman daji wanda yake girma da yanayin halittarsu, sukan iya riƙe musu maƙogwaro. Ku duba yadda suka yi wa wannan ragon dawa, maƙogwaro suke riƙe musu, wanda sun san cewa duk wani ƙarfi nasu ya tattara a nan ne. Ga shauran, ka duba wani gudu da take yi a cikin sahara. Wannan wani abu ne za ta cin mai? Wasu su ce tafi mota gudu, to amma gashi nan dai ka duba fa wannan gudu in ba damisar nan ba wadda ake kira da cheetah ba, kafin ka samu a sahun wanda za su kai wannan girman wannan gudu sai an tona.